Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za mu kawo muku sharhin shirin labari na zango na 5 kashi na 4 da kuma dalilin mutuwar Mahmud cikin shirin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Farkon zango na 5 kashi na 4 an fara ganin Umar abokin Mahmud ne a asibiti tare da likita, inda yana tambayin sa ko Mahmud yana shaye-shaye. Yayin da ɗaya daga cikin ma'aikatan asibitin ya zo ya same su, he did not make it. Likitan ya tambaye abokin aikinsa, yes, ya amsa masa. Hakan ya tabbatarwa Umar cewa Mahmud ba labari. Yanayin da Umar ya samu mahaifiyar Mahmud bai ce komai ba yayin da ake tambayin sa ina Mahmud. Hakan ya tabbatar musu cewa Mahmud ba labari. Nan take wurin ya rude yayin da mahaifiyar Mahmud ta faɗi ta sume kasa. Umar ya kira Rukayya abokiyar Sumayya ta waya lokacin tana kicin tana kokarin yin abinci. Cikin kuka ya sanar da ita rasuwar Mahmud. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rukayya ta ce cike da mamaki, Allahu akbar, dan adam ba a bakin komai yake ba, kana naka Allah na nashi, ya Sumayya za ta yi? Haka take cewa. Cikin kuka ita ma ta fara yin nadamar abubuwan da ta yi ma Mahmud a baya. Ya mutu da bakakin maganganu na. Bayan da aka sa gawar Mahmud cikin mota, abokinsa Umar ya je yi wasu cike-cike a asibitin. Alamu dai mutuwar Mahmud bai damu dan Audu ba, domin kuwa ya maida mutuwar Mahmud wurin neman kuɗinsa. Duk wanda yake kallon wannan shiri mai albarka ya san cewa dan Audu dan damfara ne. Umar ya nuna rashin jin daɗin sa kan lamarin dan Audu yayin da Rukayya ta isa gidansu Sumayya domin ta sanar da ita abin da yake tafiya kan mutuwar Mahmud. Suka nema Sumayya sama da kasa ba su same ta ba. Bayan da sun ta kiran wayan Sumayya baya tafiya, da karshe dai Sumayya ta turawa abokiyar ta sako. A nan ne shirin ya kare. To masu sauraro, wannan a takaice kenan gurgudun fahimtar mu. Hakan yasa VOA ta yi hira da fitaccen daraktan kan mutuwar Mahmud cikin shirin. Ga dai sautin muryansu. Masu sauraro za su san da wa muke magana yau. Sunana Aminu Muhammad Ahmad, wanda aka fi sani da Aminu Saira, darakta na shirin fina-finan Hausa, kuma shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited. Fim ɗin labari na zango na 3 ya yi nisa. Kwatsam sai gashi mun ga Mahmud ya mutu. Me yasa darakta aka kashe Mahmud? Shin hakan baka ganin kamar zai dan rage su kallo, saboda da dama suna bukatar ganin Mahmud da Sumayya? Eto, ai ba a season 4 ma yake yanzu, an gama season 3. Sannan kuma shi fim ai dai an gama complete, kake iya gane cewa ina ne, musamman fim mai dogon zango. Fim mai gajeren zango za ka iya kallon awa 1-2 an gama shi kenan, duk wani hukunci a riga an yi shi. Amma duk tun da aka ce fim ne mai dogon zango, za ka iya gane wane ya kare, wane ya mutu kenan, wane zai kaza. Idan an ce yau fim a cikin shi duk yarin ya oke, fim ya kare, kaga duk wanda yake da wani korafi zai yanzu kenan duk da an nuno cewa Mahmud ya mutu kenan za a iya ganin kuma ba haka ba? A jami'in wannan tambaye ta yi ma ake ta wannan aiki nan sirili suke nema. A'a wato nan sirili ba, mun zo yin tsegumi ne. Ai za mu zo na asirin fim. Kawai da yadda na baki wancan mutane su yi hakuri a ci gaba da bin mu. Fim wane ya mutu ko wane ya bata ko wane ya kare. To sai fim mun busa usur an ce an gama fim. To shine za ka iya sanin cewa oke wane kenan ya tafi kenan, ko wane kenan. Haka shi gaskiya din mai dogon zango. Kenan dai wannan za a bar mutane cikin tsammani ne da wasu shi me zai wakana a gaba. To akwai wannan yiwuwa gaskiya. To tun da aka fara, za a iya gaya mana wani irin kalubale aka fuskanta a wannan shirye wannan fim? To wannan fim din dai rayuwar duniya ba ka rasa ta da kalubale, to amma dai gaskiya kusan in ka kalli in kai la'akari da nasarorin da aka samu, to kuma kalubalen sai ka gaba wani abu bane, ba ma a counting din shi. Na farko kalubale shine damu kawai shine kalubalen masu kallon mu ba su iya fahimtar yanayin yadda ake daukan fim, ba kamar fim ne gajeren zango ba wanda za ka fita wata ɗaya ka gama.
fim mai dogon zango yana da wahala tun daga rubutunsa zuwa baya. To sanda muka tafi hutu gaskiya mun samu kalubale, mutane sun ta damu suka an waye, wasu ma ransu yana faci suna ganin wai dan ana son fim din ta ake ta musu janjani, ake jan ransu. to abin da kasa ganewa muna yin fim da dai kana yin sa da passion, sha'awa ta karfi, kuma kana business ne, kana saka kudin ka yi abubuwa ko ba ka bane, kuma enlightenment ne, kakan kawo wasu abubuwa da za su wayar da kan mutane a kai. So ba da za ka yi abun da kake da passion, kana son mutane su kalla, kuma ka yi abu da kudinka, kana bukatar riba ta dawo. Akwai wasu sakonni da kake so ka isar, kawai ka ajiye shi saboda wai ka ja janjani ko jan ran hankalin mutane. Mun kullum abin da yake so su fahimta, duk wani jan kafa da aikin yana da wahala, sannan muna iya bakin kokari mu ga ba ka rasa kurakurai, tunda abu ba wani saukakan littafi bane lallai a ce ba za a samu kurakurai, za ka samu kurakurai, to amma mukan yi kokari mu takaita su ya zama na nasarorin da rashin kurakuran ya fi kurakuran yawa. So abin da ya kamata su fahimta gaskiya kusan wannan shine kalubalen, ko yanzu ma fargabar da take gaban mu kenan, mutane ana ta kokarin aikin, amma dai dole za a gargarar da in bai kare ba tun dole sai an tafi hutu don kwakwalwa ta huta, su ma da suke cikin tun su huta. Tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Yau za mu kawo muku addu'an da fitaccen jarumi kuma darekta a masana'antar Kannywood Ali Nuhu ya yi wa fitaccen jarumi Lawan Ahmed yayin murnan cika shekara 13 da aure. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Fitaccen jarumin nan Lawan Ahmed, wadda aka fi sani da Umar Hashim cikin shirin dogon zango na Isar So, ya yi murnan cikan shekara 13 da aure, inda sarkin Kannywood kuma jarumi darekta Ali Nuhu ya yi masa addu'an fatan alheri. Jarumin ne ya sanar da haka a shafinsa na sada zumunta, inda ya wallafa hotunansa tare da 'ya'yansa 4 da uwar ɗakinsa. Abokan sana'arsa da masu bibiyansa sun taya jarumin murna tare da fatan alheri. Kamar yadda jarumi ya wallafa a shafinsa, yana cewa today is my 13 years wedding anniversary, masha Allah, ma'ana yau ne na cika shekara 13 da aure. Inda Ali Nuhu ya yi masa addu'a tare da fatan alheri, yana cewa happy 13 wedding anniversary Lawan Ahmed, Allah ya bada zaman lafiya da karin ɗaukaka, ya kuma raya zuriya, amin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura.